Assalamu alaikum masoya masu kallon fina-finan na duniya maza da mata. Ga wata dama ta same ku, shahararren kamfanin nan wa mai tasowa wato Mukutar Danja Movies wato sun tanada muku wani kayataccen series mai ban nishadi da ban annishuwa da ban takaici da ban tunani da caza kwakwalwa wato ina da dalili. Hausa dole in kaji wani kwararrabi kana kama kifi da wato ba za ka so ne kama ba. To an nuna maka bi kare mu a cikin gari nan ni tunda kowa so na ake kana takura min kana kore min customer. Amma ke nake kawo kuɗi na yi to ni da nake neman maman kwariyo ina da dalili. Ina da dalili. Wannan series ina da dalili za ku same shi wato a Mukutar Danja TV. Da zarar an saki wannan series na ina da dalili, maza garzaya kai subscribing din wannan tasha ta channel wato Mukutar Danja TV domin kallon wannan shahararren series in dai an fara saka muku da shi.